To shikenan matata, yanzu me kike yi? Yanzu ina tunanin bacci zan zo in je in yi wallahi. Me yake nufi? Wai to ki zo ki shimfiɗe ni. Sai mu kwanta mu baccin mana. Hello babe. Wallahi kawai yanzu ba abin da nake na dawo daga kasuwa ne na ce bari in kira ki. Amma wallahi na dawo ma duk a gajiya ka wallahi. Ke yanzu dan Allah dan Annabi idan har na je da ke kasuwa ai na wahalar da ki, ni kuma ba na son, a gaskiya ba na son ma abin da zai sake wahala. Duk wani abu da zai sake wahala ba zan so shi ba. To shikenan matata, yanzu me kike yi? Kuma wanke-wanken duk gidan a rasa wanda zai wanke-wanke sai ke? Gaskiya ki daina yi kin ji. Ba na son ki dinga yin abin da zai sake wahala kin ji babe. To shikenan ka a ƙara kin ji. Ni yanzu ina tunanin bacci zan zo in je in yi wallahi. Me yake nufi? Wai to ki zo ki shimfiɗe ni. Sai mu kwanta mu baccin mana. Gani nake kamar yau Alhamis aka haife ka. Mama. Manya maganin ƙanana. Wace sirka ce na samu haka wanda ke ɗauke wa ɗana hankali haka? Wallahi kawai wani gaya ne yake bi na kuɗi shine yanzu ma haka na ce zan tambaye ki ne 10,000 ce zan sa in tambaye ki ko za a samu a tura mu. A tura ma wani? Wani gaya ne Abdul Samad a can haka. Yake bin ka kuɗi? Yanda Abdul Samad ɗin kake waya ne? Bari in ɗebo miki ruwa mama. Wai dai kai kana so ka ce ka fi ni wayo, ni na haife ka fa. Bari in cika gidan nan da ruwa. Gaskiya